Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Yawa ce to an ce da ni. Shigo kuma. Ka shigo ka zo. Kaza. Subhanallah. Nan da zuwa. Yawa sannu. Ba ta nan. Sai dai Sa'adatu sa'ar mata. Ya haƙuri da Allah na zaton ai Faridan ce take nan saboda mun yi magana da ita tace da ni kawai in taho. To na zaton ita ce a gidan ashe ke ce subhanallah ya haƙuri da Allah. Ke kuma za ka yi da yarinya? Yarinya kamar bulala a tsaye. Ka dube ni ka gani. Dan Allah dan Allah. Ni da me tafi ni? Yi? Da me tafi ni? Me za ka yi da yarinya? Ni bari ka ji. Tuntun na daɗe ina son ka. Wallahi idan ka zo wurin yarinyar nan Allah nake ji. Musamman in tana min hira kan ka jin haushi. Kawai ni da yanzu buri na ka amince da ni. Afuwa da Allah ana kira na awa. Assalamu alaikum. Na'am. To kaga wannan dina ƙasa ne? To bari in zo insha Allah. Minti kaɗan bari in zo to. Insha Allah bari in zo. Hajiya afuwa da Allah ana kira na ne a ƙasa. To in dai ka je ka yi shawara. To ba da. Ka nemi hanyar ɓullewa. To ba da. Kira ina jira ka. To ba ko. Ai na faɗa miki sai dai baki da saurin yarda. Ina da miki soyayya da take tsakanina da bawan Allah nan. Duk duniya babu wacce ke so kamar ni. Ina makala a jikin labule. Ina ji kina karanta masa shirme. Shi kuma yana baki amsoshi ni fa dama na san ba zai taɓa son wata bayan ni ba. Ki yanzu kin yarda da ɗa namiji? Namijin fa. Domin mace ce na so shi. Na yarda 100% ke biki yarda baki ji me ya gaya miki ba? Amma fa ni gaskiya ba zan yarda ba. Suna ƙarshen game ɗin nan. Ba matsala ba da nan da ba insha Allah. Assalamu alaikum. Afuwa da Allah. Wani aboki na ne ya dan kira ni. To shi ne na abin nan. Hajiya to Allah an ba za ki damu ba. Bayan fitata sai maganar nan ta damun a kaina. Me alaka ki da ita Farida ne? Ƙawata ce sosai. Amma kuna tare da ita kuma kike tunanin bijiro min da wannan al'amarin? Ka san ko yanda nake son ka? San da nake maka ne sa na kasa ɓoyewa, na kasa dannewa. Yanzu ba kya gudun matsala idan ta ji wannan abin ya kike tunanin za ta ji shi? Matsala daga ina, sai dai daga gare ka. Ni da bangare na bayar da za a yi ta ji. Kaga, in kana sa har nan ta bar gidan nan, a yanzu nan za ta iya bari. Idan kuma ba haka ba za mu yi sakogin mu can a waje. Ya ka gani? A to, in dai da hakan zai yi to ina ga da sai fi kwanciyar hankali. Ina ganin ba matsala wannan aiwa zai ki. Kika ce ya sunanki? Sa'adatu sa'ar mata. Sa'adatu sa'ar mata. To ba matsala. To ai ina ga komai daidai kenan. In dai ba za ta ji ba, ni ma zan ba da kai bori ya hau. Kin san sunana? Alhaji Sa'adu. Ka ce sa'a. Sa'a da sa'a. Mun taki sa'a. Ragajau ba matsala. In dai kin amince ni na karɓa ba wata matsala. Ko sai lillahi. A ce duk yanda mace za ta yi namiji sai ya ci mutuncinta. Au suna ma ka sauya kenan. To sunansa ɗaya buƙar ya yi miki. Tunda ke sa'a ce ya koma Sa'adu.